cikin ruhina, ina ta roƙo gafarce ni jalla mai mulkina. Batu na farko al'amarin da ke cikin ruhina, ina ta roƙo gafarce ni jalla mai mulkina. Godiya ta kun sai lahu jalla mai mulkina, da yayi raina ya mana tanadin abin so ƙauna. Abin nufi na sai da rasul da hababan nana, abin nufi dai albishirin duniya madalla. Akan halina ko halinki ko halinka duba, abin nufi dai mai nazari ba yi margi ba. Duniyar nan ta yi kama da dan maciji duba, idan ka bi ta za ta hana ka furta masha Allah. Ku bi ni sannu yanzu ba zan shigo da labarina, na ba ku labarin yadda na raye ne cikin karnina. Abin nufi dai yadda muke ta dabdala dangina, min ki Allah mun saki burukan mugun abdallah. Akwan a tashi ya sa firgice cikin ruhinmu, min ki junanmu ba ma san ɗayanmu ko sashinmu. Ilahu kenan wanda yake da dukkanin mulkinmu, tsare na Allah komai zana yau da masha Allah. Batu na farko al'amarin da ke cikin ruhina, ina ta roƙo gafarce ni jalla mai mulkina. A lokacin ƙaranin tsoro firgici yana rodewa, da an ji ƙara za ka ga ɗan adam yana rugawa, yana ta faman ceton ransa wanda bai ɗorewa. Mu zo ga Allah shine maganin mu insha Allah. Ina batu ne ba san zuciya ba ko tsarina, abin nufi dai halayenmu ne suke damuna, suke zumani al'amarin da ke taɓa min raina. Sare na Allah kullum dai na furta masha Allah. Cikin wannan ƙarni na biyu ya ta damu, Ilahu ya kwashe albarkar da ke cikin ɗakinmu. Fagen awo ma mu ke tauye launukan mudinmu, akwan a tashi mun gaza kare kanmu sai dai Allah. Duniya daɗi wanda ya so ta shi yake taɓewa, abin nufi dai wanda yake ta shi yake ɗorewa. Rashin abinci kan saka ɗan adam ya zamshi ɗewa, ya faɗi take sai ka ji an bige da inna lillah.